Assalamu alaikum, sunana ayatollahi tage. Na zo yau raina a ɓace. Kar ku ɗauka cewar rigima na zo yi ko zagin wani. Babu. Na zo ne in ja kunnen irin yaran nan masu zuwa su yi min comment akan wannan issue ɗinmu da suke bi international. Yarinya ce ba ta da nagartaccen saurayi kamar ni, saurayin ki wata baya sana'a baya komai, ki rinka ihu kina waye in an ce miki fito da namiji kamar ni iri na aka ce gashi ki fito da shi, wallahi baki da shi, billahi allazi la ilaha illa hu, kina da shi ki nuna mana shi, ki aje nan ba samu kira shi. Kuma bar ku sani ba mata, auren mummuna akwai sirri a ciki. Duk macen da ta aure mummuna, dan mummunanta mai dan mata ya sarade nata inata, to zaki tarar hankalinta a kwance, ba ta tunanin wata za ta kwace shi. Amma da kika je kika dauko tamban sharja da shi, kullun ya fita taya shi ake yi. Dan haka ku gane cewa shi ma munin nasaba ce, kuma shi ma nasara ce. Har za ku zo wata mai kan tsaka, wata mai yanayin kunkuru gaba ɗaya, kowace lissafin ta sai a hankali, wata kafa ta duk dama gaba ɗaya, wata daurin zani mai kyau bata iya ba. Mu za a zo a yi buɗewar ido, mu za a gaya wani buɗewar ido, wani kaza kaza. Duk wacce ka ce wata fito da namiji kamata ba ta da shi. A cikin samarin ki mun sa miki tata, ki saka ki aje nan baki, ki ce kowa a gidansu an ce, ki text samarin ki duka ki ce a gidan ku an ce kowa ya fito. Ki gani, ki ce baby a gidan mu an ce ka fito, ki ga yanda za a gudu. Kun zo kun da kun cika guri da surutu da shirman banza, an zo ana magana, ku zo kuna hana dan mutane. To ku gane, ku dauki darasi daga ayatollahi tage, shahararren dan soyayya garban kauye. Idan bu ku dauki wannan darasin ba, to na tabbata da cewar ba za ku ji daɗi ba. Ku gane, kuma ina jan kunnen Aminu S Bono da KB International. Aminu S Bono musamman kai, in na ce zan fito da labari akan ka alburda, sai na rubuta littafi mai girman alburda, in dai akan ka zan yi rubutu. A kawai wato akan shi ake kuka. Ke kin san dogon namiji ko mai kafaɗa mai ƙarfi? Kin san namiji mai ƙarfi kuwa? To in baki sani ba ki je ki tambaya ki ce ya ake da namiji mai karfi mai kafada. Munin nan na baiwa ne fa, ke in baki sani ba fa. Ki zo ki samu wanda ke na raba ku fa. Ina dai sake jaddada muku ne. Duk wacce ta ƙara zuwa ƙasan bidiyo na ta yi mun wani comment wai ayatollahi akan sa ake kuka, ni me zan yi da shi? To ni me zan yi da ke? Duk kin zo kin gama tijige komai, kin ragargaje komai a banza, ko ya gani, ni me zan da ke? Kuma in aka yi zube ban ƙwarya, aka zo aka wannan masu ihun ka zaka kun kai ni kyau ne? Ku ɗau darasi. Aminu S Bono da KB International, ina sake jan kunnen ku. Ina sa na yau na yi wanka saboda na fahimci da wanka ake cutata. Rashin gyara yana cutata. Rashin gyara yana cutata. Yau na yi gyara. Na fito a dan fes ina, diddiyar mutum 20 kamar nan da na ɗinka, ƙarya kake kace ban yi kyau ba wallahi. A ɗau darasi.